ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin
Barka da zuwa ta Karima TV. In yau ne farkon zuwanka ka danna mana alamar subscribe. Kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin